Lokacin fara samun kuɗinka online yayi da zaran ka kalli wannan bidiyon. Domin a cikin wannan bidiyon na zaƙulo mana hanyoyi mafi sauki inda zan yi bayanin su daki-daki ta yadda zaka bi su ka samu kuɗi online. Ba mamaki kafin shekara mai zuwa an fara ƙirga ka daga cikin samari masu abin hannunsu a nan ƙasa Najeriya. Domin kuwa miliyoyin mutane daga sassan duniya daban-daban suna amfani da waɗannan hanyoyin domin samun miliyoyin kuɗi online a kowace rana. Kada ka damu, domin ko ba a buƙatar kuɗi domin farawa, haka zalika ba a buƙatar certificate na makaranta, haka zalika ba a buƙatar idea. Daga ka mallaki wayar Android ko kwamfuta ko kuma da internet connection, sa'annan ka bi wannan tutorial daki-daki ɗaya bayan ɗaya zaka iya fara samun kuɗi online. Domin ko zaka iya samun $100 a kullum ko $200 ko $500. Ya danganta ga irin yadda ka fahimci hanyoyin da kuma yadda kake tafiyar da su. Ban fara tutorial akan waɗannan hanyoyin ba sai da na yi bincike a kansu ta yadda suke aiki da kuma yadda suke ba da kuɗi kamar magic. Kawai ka kalli wannan bidiyo sa'annan ka bi tutorial ɗinmu step by step ta yadda za mu ambace su kuma mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya, haka zalika mu nuna ma ta yadda za ka yi ka fara kai ma ka fara samun naka result. Da yawa daga cikin masu amfani da waɗannan hanyoyin ba sa so wasu san da su, kasancewar yadda ake samun kuɗi a cikinsu da zaran Allah ya kama ma. Domin kuwa ta hanyar amfani da waɗannan hanyoyin idan dai har ka iya kuma Allah ya kama maka to baka buƙatar sai gwamnati ta ɗauke ka aiki, domin kuwa kana da inda zaka dogara da kanka kai har ma ka samu duk abin da kake so a rayuwarka in dai wanda kuɗi za su yi ne. Ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin akwai YouTube, sa'annan akwai affiliate marketing, sa'annan akwai website. Kowace ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin da na ambata ma za ka iya samun kuɗi a cikinta sosai da sosai alhali kana can kana kwana a saman gadonka. Shi yasa na ga dace wannan fito na fara yin videos akan yadda ake yin waɗannan abubuwa a samu kuɗi online kamar YouTube. Na shirya tsab domin kawo ma tutorials akan yadda za ka samu kuɗi a cikin YouTube ba tare da ka ƙirƙiri bidiyo ko da ƙwaya guda na kanka ba. Haka zalika affiliate marketing, haka zalika website, kuma haka zalika na shirya tsaf ta yadda zan kawo ma tutorials akan yadda zaka jefi tsuntsu uku da dutse ɗaya, ta yadda zaka samu kuɗi affiliate marketing kuma ka samu a YouTube channel, sannan kuma ka samu a website naka duka a lokaci ɗaya. Daga farko na yi ƙudurin ƙirƙira application wanda za a iya samu a Play Store wanda ya ƙunshi duka waɗannan tutorials, sai da rashin kayan aiki ya sa wannan ƙudurin ba zai tabbata ba. Kada ku manta wannan gabatarwa ce, tutorials ɗin za su zo muku ne bayan mun ga yadda kuka nuna goyon bayan ku akan wannan bidiyon ta hanyar yi masa liking da kuma comment da kuma share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. To ta nan ne za mu gano cewa kun karɓi wannan bidiyon hannu bibbiyu, saboda haka sai mu yi ƙoƙarin fara yin tutorials ɗin akan yadda za a bi a kan waɗannan hanyoyin. Kada ka manta dai kana tare channel ɗin Hikima and Fasaha TV. Idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel, kada ka manta kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa, sa'annan ka danna wannan bidiyon alamar like. A bidiyon mu na gaba za mu bayani ɗaya bayan ɗaya akan waɗannan hanyoyin da muka ambata insha Allah. Ku da ku kasance da mu a wannan channel tamu ta Hikima and Fasaha TV, sannan ku yi subscribing saboda a sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyinmu.